Assalamu alaikum, barka dai jama'a. Da yawa ƙididdiga ta nuna cewa da yawa mutanenmu daga arewa suna riƙe ne da waya Android amma ba su san me za su yi da waya Android ba, ko kuma suna riƙe da Android amma har yanzu a cikin duhu suke. To ta yaya za ka iya fita daga cikin wannan duhun? Ba wai idan an ce ka riƙe Android ba sai ka yi kuɗi ta hanyar wannan Android ɗin, amma za ka iya amfani da wannan Android phone ɗin da yake hannunka don ka nemi ilimi da yawa. Saboda wani zai riƙe Android phone ne ba tare da ya nemi ilimi ba, wani zai riƙe Android phone ne saboda ya yi aikin shirme da shi kuma ba. No, yanzu lokaci ya canza da uwa. Za ka riƙe waya Android phone zan ka ƙaru da ilimi ne a wannan century da muke ciki. To ta yaya za ka ƙaru da shi? Abin da ya kamata ka ƙarar da shi shine za ka je ka duba yaya ake amfani da waya ta kowane fanni. Ba wai ka riƙe waya ba kai ne shiga nan kai ne shiga nan, wannan bai dace da kai ba. Abu ɗaya da ya kamata ku yi da waya shine, idan kai ka sai waya sai ka duba me amfanin wannan wayan abinka. Ba wai kawai social media kawai za ka yi ba ko kuma wani other activities. Layin makaranta da kake gani komai yanzu ya dawo zuwa waya. Wani abu da kake nema ba wai sai ka mallake wannan abin da ake kira kwamfuta ba. Wayarka ita ma kwamfuta ne mai zaman kanta amma baka sani ba. Ku ke bin mu a hankali za mu karanta muku me amfanin wannan wayan nakan a gunka kuma ya za ka yi aiki da shi. Ma'assalam.